نور الهدى النبي محمد يا رسول الله النبي محمد نور الهدى سيد الورى يا فرن وتا قلقل قلمي حسك زوجياتا وندا ييني سايا وانك روحي يا باشغاتا كوينا نجو عشرين زوا سيا اسكاكاتا wallahi naji dadi ga mu zuciya da ta yi da Mustafa lokacin da nayi shiri zan zo inda masoya na nayi sallama da abokai na masu rakiya na na umuta ne nufin zuwa wasu baban kwana na ga al'ajab da yawa wanda so ne yake tasawa suke rufa annabi Muhammadu wanda so ne yake tasawa suke rufa kan nazo mutane sun damu wasu ma suna ta nema wai ina na inyas saboda hayyar tana da fama ni ko zuciyata sai shauki so na ta girma Allah Allah dai nake in ga nazo zuciyata ta samu bargwanda ta rufa lokacin da nazo haja har kalla na fara nima kan jama kadan afel afel sun shigo da dama tambaya suke wai Ahmad Inyas yazo kalauma ko ina jama'a ka gansu fara'a fuska take zuba khadimin ma'aiki yazo da sauri yana ta murna khadimin ma'aiki yazo da sauri yana ta murna sai rungume ni shauki ya bayyana sai rungume ni yana ta shauki ya bayyana khadimin ma'aiki na gode a rayuwa na dan kwa kai murna kaji dadi da zakuwa na na Mustafa sai yazo yaje da ni ma har inda zani kwana ya taba ni hira ya kula da ni ya tare nona ya kula da ni sosai kuma shine shara waye na karshe ya nuna min shauki kuma shi ya bani bargwanda na rufa khadimin ma'aiki yaje da ni a wuraren su ya mana alkhairi da yawa bai bayyana su nayi godiya da yawa in uwa ina cikin su don ku na ji dadi zuwan da nayi ganin ku samu na Mustafa annabi Muhammadu ya farin uba sonka ya bani rana gashi ko ina nayi jama'a suna ta murna sun yi tarbo na wuri-wuri sun kanuna na walla na ji dadi da yawa khidmar maulaya ta Mustafa ya je da ni har gidan ƙasa har gida na bene imara imara titi titi ya zagayo ni kai gaskiya ta Allah na gode na bayyana ne saboda shaukin da kun kanuna mana Mustafa.